Wani abu mai kama da hassada da 'yan Nijar suka kirkira shine wai ba za su taɓa barin 'yan Kannywood da mawaƙan Najeriya su shiga Nijar domin gudanar da wasan sallah ba. Wannan abu gaba ɗayansa yana kama da hassada da kuma baƙin ciki. Domin kuwa 'yan Kannywood ba su suka yi muku laifi ba. Wasu ne daga cikin gurɓatattu kuma tsirarin 'yan Najeriya. To menene wani adalci ne yasa za ku wuce haushinku akan 'yan Kannywood? 'Yan Kannywood ba hukuma ba ne da za ku ce lallai sai sun hana a ci muku mutunci. Idan adalci kuke so ku yi, sai ku nemi jakadan Nijar na Najeriya ko ambasadan Nijar na Najeriya, ku tura mai wasiƙa a bi diddigin waɗanda suke cin mutuncin Nijar tunda ana ganin su a shafukan sada zumunta, a haɗa gwiwa da jami'ai na Najeriya domin kama su a hukunta su. Ba wai ku ce lallai sai 'yan Kannywood waɗanda suke neman na abinci, waɗanda suke zuwa ƙasar ku cin na abinci su ɗan moriye da ku, su ne za ku ɗora laifin ko kuma a kansu za ku huce haushin ba. Wannan ya yi kama da hassada, ya yi kuma kama da baƙin ciki. A wani ɓangaren kuma, idan kuna ganin cewa hana 'yan Kannywood shiga Nijar su yi wasa ko kuma shigar da waƙoƙinsu Nijar shine zai sa a san mawaƙanku ko kuma a mawaƙanku su samu ɗaukaka, wallahi kun yaudari kanku. Domin ɗaukaka ta Allah ce, Allah shi yake bawa bawansa ɗaukaka. Mutum bai isa ya bawa ɗaukaka ba idan Allah bai bashi ba. Wallahi sun matallahi idan 'yan Kannywood za su yi shekara miliyan ba su shiga Nijar ba, idan Allah bai yi mawaƙanku za su yi ɗaukaka ba, wallahi ba su isa su ɗaga kansu ko su ɗaukaka kansu ba. Ku sani ɗaukaka ta Allah ce, mutum bai isa ya siya wa kansa ɗaukaka ko kuma ya bawa kansa ɗaukaka ba. Duk kuma wanda yake ganin cewa wani maɗaukaki ya hana shi ya ɗaukaka, ko kuma wani wanda Allah ya ba wani abu ya tare mai gaba shi ya samu wannan abun, wallahi ya yaudari kanshi. Allah shi kaɗai yake ba da ɗaukaka kuma ga wanda ya so kuma a lokacin da ya so. Wani bai isa ya ba wani ɗaukaka ba. Mu dai abin da muke so da ku shine ku kwantar da hankalinku, ku yi maganganun da za su zaunar da ƙasashenmu biyu lafiya, ba wai ku rinka furta maganganun da za su rinka haɗa rigima a tsakaninmu ba. Allah ya zaunar da mu lafiya ya kuma haɗa kawunanmu. Nijar da Najeriya 'yan uwan juna ne.